cinka to in ban bace ka mu imami mu yabe ka a walla sai mun bata mu yi ma nasiha mu karanto ma aya mu karanto ma hadisi sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi mu biyo baya da ƙwaryar zagi in an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi sayyidina Abubakar ya bata na fatar kun fahimta kuma baci har mai gidan sayyidina Abubakar yana yi fiyayyen halitta duka duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama a kurbatsa a ce in kawo hujja har manzon Allah yana zagi kun kosan mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah na turo Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta a ɗebe zuciya ta a wanke a cika ta da hikima da imani ko sau biyu ana mai wannan operation ni sau nawa an ka wanke min zuciyata ko sau guda ba a wanke ta ba tana nawa da Allah ya halicce ta to annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawo operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta duk abin da an na aibi fushi da sauran ayyuba dai na zuciya an ka cire an ka wanke mai ita sosai tsabal an ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani amma duk da haka rai ne yana baci ya zaga sannan ni ku ce in bar zagi in kyale ai ta saba ma Allah ubangiji na ko batawa a ce ka in yi don Allah ku yi mini adalci ha ba ku yi adalci ba ku da ka cewa in ba bace ba ku yi adalci ba bace ba a bari in halin baci ya kama za mu bata ina fatar kun fahimta